kasar India take ciki, shi China take ciki, suka kare jini biri jini suka samu da mutanen su aiki. Alhaji ka duba yawan mutanen India, ka duba yawan mutanen China, idan ba nan da aiki ba kai ka isa kai tafiya. To yanzu wannan aikin da kake zance Asia, Europe, America, Africa, duk mutanen su suke baku takalmi, suke baku riga da duk abin da kake amfani da shi, har kitchen din kan kashe ka su ne. Yanzu ba mu dauki wanda daga cikin kayan da suke mana ba mu yi. Don Allah don annan masu kamfaninnika duk da cewa dai suna cikin kunci su daure yanzu dan Allah dan annabi yaran nan na jami'a su miliyan 1.500 da wani abu na kasan nan gaba ɗaya da suke zaune a gidaje saboda yajin aiki. A'a saboda yajin aiki kai. Suna nan cikin damuwa. Yanzu yau da safe suna faɗa a wata rediyo na ji wata yarinya yar aji 3 ce a nan Bayero University take cewa wallahi ita dai ta haƙura harkar university nan yanzu za ta koma sana'ar ta dinki tunda ta san tana amfana tana dinki kuma tana fatan Allah ya kawo mata mijin aure. nace amin, ni ma na taya ki adda Allah ya kawo miki kuma Allah ya sa ki saboda karatun ya gagara. Wani daga dutsen ma jami'an nan ta dutsen ma amma akan yake zaune shi ma yace in Allah ya da shi ma ya aske karatun jami'a kenan zai koma sana'ar sa ya ci gaba da sana'ar sa ta hannu ya haƙura da digirin. Saboda haka jama'a dan Allah dan annabi da mai aiki na ɗaiɗaiku da kamfani a cece yaran nan kafin gwamnatin tarayya da malaman jami'a su sulhunta su daidaita yaran nan da suke zaune a gida wallahi ba abin alheri bane. Ba magana. Karawa ƙasa wato ainihin ta gayyara ce mai yawan gaske. Ta yi abin da nake nuna maka misali yanzu yaran nan da a ce iyayensu suna yin wani sabulu a gidan ko sai su kama musu shikenan ko printing ko wani abu to daman shi kansa ma uban da yake daukar nauyin kudin makarantar da kaka yake biya bai da wata cikakken sana'a babu. Ka gane sana'o'in nan kananan nan da muke rena su wallahi ba karamin ceto kasan nan za su yi ba gaskiya ne. Yanzu yau yan abin da suka zo waje na health irin haijin haka duba gari na tsaya ne musu lecture ne musu bayani na ce irin wannan abin da kuke yana da kyau na ce amma da gwamnatin jiha za ta gane ta kara ku sai dai ya ce to ya za ta biya mu ya ce duk gidan da kuka je ku tarar ba a rufe ban daki ba ku yi mawanin yau 1 2 3 na 4 a ci shi tara 1,000 kadai ba mai yawa ba irin wannan taron an tara nawa za a samu yaran da aka dauka aiki wannan kudin an tara shi zai ba su albashi tunda mutum ya san cewa an ce baka share gidanka ba ko sokawanka ya fashi ko ban ɗakin ka ba rufewa a yi maka wannan ɗaya a yi maka 2 na 3 a rubuta ma tare ana tafi da ɗan sanda guda ɗaya da ɗan abun nan in baka ba za a tafi da kai amma yanzu tunda baka yi ba mun ci tare ka 1,000 a baka rasid ka ba da 1,000 irin wannan kuɗin an ce za a tara su suna da yawa matuƙa kai kuma ba a ce ma 10,000 ba a ce ma 5,000 ba ka rena 1,000 amma ita gwamnati wani abu ne a gwamnati tunda irin ka guda nawa za mu kama matuƙa. To su kuma waɗannan yaran sun zama busy an ba su aiki kamar yadda nake faɗe zancen kyamarorin nan ne Kano ɗin za mu iya sa kyamara sama da miliyan 1 idan ka ɗauki yara miliyan 1 su kalli kyamara su kula da ita kai kuma duk wanda ya abu ya yi laifi kyamara nan tana cin tara tana kamo shi za a samu albashin wannan yara. Yanzu akwai saboda kyamarar nan tana taimaka abubuwa da yawa matuƙa da gaske abubuwa baka sani ba akwai wani yaro kanin mu ne wallahi zo nuna mun wani abawa ya ce da ni to yanzu idan za a iya hada mun kyamara a gida ka gane za da wacce take amfani da sola ko ina ka tafi za a gidanka ka gane ko sai wanda ya har hadawa din wallahi sai ya danno ya bude waya sai ya bude data a cikin wanda ya hadawa din sai da ya budo mun wani guri a Abuja ga kofar gidan wallahi ga motoci mutane suna wucewa ko ni yanzu za ga office ina a China yanzu daga nan Kano daga nan Kano wallahi da yaro ka ne kana ji za ga office ina da komai to ka ji ko daga nan yanzu office ina a China duk wani ko aje mota ko ta mota haka daga nan yanzu ne mamaki wata ran sai aka ce da ni a'a ai ko menene kake duk inda kake to sai daga abun mamakin a gurin kanina yana da kamfani ka gane ko ina hatta masallaci kyamara ce ka gane amma wallahi sai naga a jikin wayarsa ana gani ka gane duk inda yake a duniya zai yi monitor din abin da ake a kamfanin yana gani to ainihin abin da ke amfani da wannan ai amfani da shi a samu da yara aiki yanzu ka duba Lagos State duk daki daya a Lagos mu ba za mu haɗa kanmu da Lagos ba dai misali ne nake yi duk daki daya yana biyan naira 200 a wata
na shara kuma wallahi in baka biya ba ga mobile court zai tafi da kai 200 kafin watan ya kata da 200 na shara contribution ɗinka ne na state government na shara mai gida zai biya 1,500 in gidanka ne da iyalanka amma dai daki ne sun bi su kuma waɗannan alƙalan da su wannan group da aka tura su an ba ku target za ku so da target abin da za ku samu na duk gidajen da suke Lagos sun ba da naira 200 kowane daki ba gida ba kowane daki ɗaya naira 200 ne a wata to kaga mu karo mu kai waɗannan ba amma akwai abubuwan wanda in an sa mutane ɗan kuɗi kaɗan mutum zai bayar ji kamar bai bada shi ba amma ita kuma abu ne mai yawa gurin gwamnati saboda sun kai mutum 5,000-6,000 misali to ka gani to irin waɗannan abubuwan shi nake so gwamnati ta kiro su ta employment ɗin yara waɗannan yaran da ba su da aiki kamar kyamara nan da muke zance a nemi kamfanin da zai sa kyamara 100,000 a Kano domin yadda ka sa kyamara amma duk mutum da ya laifi a titi aka yi rikodin ka caje shi naira 100 kai ka ɗau 30 mu za mu ɗau 70 gwamnati sannan shi da yi wannan kyamarorin zai employment ɗin mutane tunda yan mutane kowace kyamara 4 mutum ɗaya yana kula da ita duk kyamara 4 mutum ɗaya yana kula da ita in ya tashi daga aiki wani zai hau kaga an ba mutane aiki haka ne su da irin waɗannan abubuwan da yawa akwai abubuwan da mutane suna laifuka an kyale su amma aka ɗauko wani wanda zai kula da wannan mai laifin kaga ba za a yi laifin ba in aka yi laifin kuma za a samu kuɗin shiga gaskiya ba ana aka yi laifin ka yi amma za mu samu kuɗin shiga ka gane to irin waɗannan abin shi nake so ga gwamnati ta ƙara kula wajen ɗaukar yanzu kaga ai da ko wani tsari yanzu da ake a nan Kano ina jin tun daga fadar gwamnati har zuwa gidan sarki ana nan an yi wasu abubuwa haka kamar na ado haka kamar a dangare to amma a fahimta ta dai kyamarori ne za a zuba daga nan har zuwa fada ka gane ko saboda haka duk abin da ake yi ana monitorin ɗinsa kaɗan har a zo a gane a ci gaba wai saboda ka gane ko irin wani yanzu kaga kaman kasashen fitulu masu kyau da aka kasashen da suka ci gaba abin sha'awa baka gani da an yi laifi sai ka ga an gane inda aka yi laifin a guje kuwa kuma kyamarorin nan ne dai su ne na gama yanzu idan kana tuka mota kai laifi kai fakin ba daidai kai mai kyamara ta ɗau hotonka in ta ɗau hotonka za ta cika tara kamar naira 16,000 miliyan 200 in ta cika wannan tara kuɗin to wannan kuɗin shi wanda isa wannan kyamara gwamnati sa shi yana da percentage a ciki shi maybe za a bashi 30% gwamnati za ta dau 70 ka gani gwamnati ya fi yawa kai kuma ba ka da kyamara ka ta lallace ba in ta lallace ba ka samu kuɗin shiga ba dole ka bi kana gyara kyamarorin ka da suke gari saboda kamar jawo kudi suke in mutum ya yi fakin ba daidai ba ko ya yanka titi ko ya tsallaka zebra da sauransu duk wannan to ni kuma ina ganin kamar wannan bayanan da kake kamar inda mun kai wani matsayi mutane ma za su iya zuba jari a wannan fuskar shi ne nake faɗi daga gina gidan mai daga je ka gina gidan mai guda 10 wannan kuɗin da nake faɗi ai bai kai kuɗin gidan mai guda 10 ba ka zo ka baza kyamara da kanan har su krimin ke wanda kake ganin kaman duk ka sa kyamarori ana wallahi da duk wannan abubuwan da ake da laifuka monitoring din su za a yi an samu rage wanda duk wanda aka yi kai kuma za ka yi shif ka ɗauko ka harba yan sanda su je gun yanzu nan in an kama an yi caji an yi tara da ne kai ma kana da kaga kana da nasa da kake mantar din kyamara din nan kuma yanzu an ci gaba da zancen solar din nan duk da mu Afirka ba mu da wuta most fiyanci yanzu an kyamarori da suke amfani da hasken rana wanda ba za a ci gun ba wuta ba ko abin nan yes dan yanzu mun baka wani abin dariya wai idan na je laifi a kama ne sai mata za ta ce wai dutsen is Najeriya kana tun nan Najeriya ne sai ce wai a Najeriya kyamara bacci take yi a gaskiya ne sai ce ma muna da kyamara ita ce ma ai kyamara is sleep wai tana bacci ai masu kyamarar ne suke bacci masu kyamarar ne suke bacci wallahi dai buri na dai mutane su samu aiki aikin ne shi ne da aikin gida da kake gani na matan aure da ake raba wannan a kirkiro shi ka san da ana raba aiki kamar yadda na faɗa last time gida a raba da yamma zo a karba in an gama ba su 2,000 ta gama abin da ta yi yawan aikin da ta yi shirin sarbi ne aurora ne abin wuya ne kubta aikin kubta irin wanda ake yi a cikin irin yalwa ma digawa da sauransu to yanzu irin wannan aikin fa suna da demand is there muna da bukata amma ba wanda za su yi abu ka san yanzu mu kamar mu a irin yankuna irin namu sana'o'in da mata suka yi yanzu gurasa yanzu ni ina da kanne da yawa da wasu iyaye wallahi kaka ga amfanin da suke samu
a wannan harkar ta gurasa. to wai injiniya yanzu ba za a iya samun inji da zai yi mana gurasa mai sauka akwai tambaye shi an yi na zamani. to ni ina nan a waje na to ni ta kara nake an yi na zamani. kara nake gani ana yi lodi har yanzu na kawo da kacana a mota amma sun kasa bai akwai mai gas akwai mai diesel akwai mai gas irin na girki kaga suke amfani da shi yanzu kaga yanzu idan kana so ka zo mu kafin dalan zo in nuna maka wani gurin yin gurasa ta zamani. wallahi ba ina ai ba wannan tandirin da kyau wallahi ba ga gurasa da gas ake amfani. na dade ina wannan zance da gas ake amfani. bayan su masu tallasu yayi kyau haka to kaji injiniya kaji injiniya ma ya ce yana da ai duk irin wani abubuwan ka gane idan na gansu wallahi ko ba zan amfani da su ba siya nake idan zo da su wallahi sai mutane so ni da abun ya min yawa kullun yawo nake a cana in gano wani abun kawo gida har da na wani tattasai last time da na kawo kaga shiru abun ya zama abun nan wanda zaka matsa tattasai kasuwan dai irin wani kananan abubuwan to kai kadai ina zaka iya wannan ba sai yi ba dole ka samu jama'a da gwamnati samu mutanen mu abun ne da mahuci injiniya a yi dan mashin man karami da za a sa masa batir na cocila idan ka saka mana mahuci a ciki a yi dan kororo kamar yaya za ka sa mahuci a cikinsa kawai in ka ajiye idan kama firfita da daddare saboda zafin nan to guda nawa ga wannan yana nan da yawa akwai ne yana bane bankaji ai tana nan yanzu a kasuwa cana ta ai cana in ka ji wani abu yanzu ka manta akwai waya mai sim 5 haka ne na sim hudu an ce akwai da an yi domin ka ne kai sim 5 waya sim biyar. yes tunda sun ga wani rike wayoyin tuni duk abin da kake yanzu kake so yanzu an cana ai baya tsarki amma yanzu an yi WC wanda in ka gama da ka danna tu zai ma tsarki ba ka zaka da ba kanka ga tsarki ba kuma duk sun yi domin ka ne ai suna tunanin me kake so a yi domin ka zanna bukar dinnan ga ta fahimta suka yi zuwa garin nan suka saka zanna bukar sai kuma cana suka ma zanna bukar zanna bakar sosai. yoga awara man sun yi to ga awar ai ya awara ai tun ka muka yi awara suka yi awara ai yanzu akwai wani awara da nake so in je in koyo time ne ban samu ba a lokacin zo ni gai wallahi inda ka san kilishi haka ake yin sa in ka tashin abinci ka jefa to wallahi wata nawa yake yi shekara ma sai yi kullum mun je garin mata bai lalace ba bai lalace ba shi ba shi kakarsa za ta bani za ta ba mu sai mu to da shi duk da za mu yi girki kawai mu jefa kwaya daya awaran an yi shi kaman kilishi ya yi faɗi ya bushe zai ajiyu kaji ko wallahi kullum na zo na samu time na je garin sai in ce na so su koya mutane su koya mutanen mu awara ne fa amma an yi shi ya yi faɗi kaman kilishi an buɗa shi. ai an shashin ya shi ya bushe sai ka aje shi wata 3 wata 6 kuma da soya beans din da suka soya beans ake sai ka jefa a miya sai ka ci kawai bai da nama ba ka gani to irin waɗannan ƙananan abubuwa wannan sana'o'i ne waɗanda ya kamata wato a ce mun yi mun inganta yanzu na sha son in ga cewa an yi mana abin da zai rike mana kunun zaki kunun zaki in ka yi shi ya zamanto ka ajiye shi bai lalace ba zoɓo rodo na gan shi a Lagos a kan kanta ba zoɓo an saka shi aka inda ka san zaka ajiye ko ya kuwa ko abin nan zoɓo rodo ruwan zoɓo da aka yi an gyara shi an sa masa abin da ba zai lalace ba to wannan chapman da kake sha ba zoɓon bane chapman ga yana da shi kuma coca cola ai zoɓon ne ga yana ana kaiwa China ana kaiwa Saudiya dan ba irin sa bane ai na dan ba irin da zoɓon bane abin nan satrin aka sa wani abu aka sa dan kaji abu na ma zoɓo ne wallahi kawai dan wani abin wani chemical din aka samu da Kano ake kai shi zubo ne to duk mun kin inganta shi ka manta wani makana da malam Aminu Kano yace wai shi za a mai mana da kunun zaki ko da dadewa malam Aminu Kano bana manta yace wai mutum ba zai tunanin ya zan mai da kunun zaki a kwalaba ba sai dai ka ringa dura shi a roba to mu yanzu hatta koko muna da shi a kwalaba a cana koko wallahi in ka kada kai da ka juye kai ka san koko ne na masara zai si mashi a kwalaba a fridge in kuma kana son da zafi sai samu a woma sai womin sai ka juye ka sha da biredi dan su ba da kosai suke ci ba da biredi ko duk zaka ci ai yes koko ba koko mu sun inganta koko amma mu ban koko mu sai dai a su ma suna shan koko sai dai kuma sai dai kuma Jamilu ba san gaya ba kuma ba gaya ba san gaya ba gaya koko ba gaya ba koko bane ba koko bane sai mu je ma yan kwadi da kenkesu in ka zo gidana wallahi ma'aiki dai shine dai babban jigon Najeriya abu ne da mu wallahi waɗannan yaran ba su da aiki to yanzu Jamilu mu sake kallon abin da ya dame harkar ciniki da masana'antu a ƙasar nan shine harkar wutar lantarki ran litinin duk waɗannan kamfaninnika 11 na Najeriya da suke bada hasken wutar lantarki sun tsaya cak ba a samu wuta ba gaskiya abin ya yi tsayi ba kaɗan ba ba taɓa yi ba yanzu ni dai jiya gaba ɗaya wuni ne waya ta
ba caji haka na zauna. Yanzu kaga da zan taho sai wani abu na ɗauko na gwada na sa waya na taho ina caji a mota, amma a gida nake ni ba na matsalar caji. Dalili haɗawa nake da jikin batir ɗina na sola, a yin bata nake caji na, da na kunna ta dan lokaci kankani sai feluwa din abin da ya kawo feluwa din da irin waɗannan ka gane. Kullun na faɗa rashin kishi. Kowane department ka duba a Najeriya akwai feluwa na rashin kishin wanda suke gun. Ku 18 ne ko ku 35 ne a wajen nan, ku 5 ne kuke da kishin inganta wajen nan, mutum 30 ba su da shi, ina za ku? Ba za a ci gaba ba. Ko da a majalisa ne yanzu akwai a majalisa mutum zai kawo motion wanda zai taimaka yan uwansa da menene, amma saboda wani bai da interest a ciki sai ya ki goyon bayansa. Da ya goyi bayansa abin nan kaga za a taimaki mutane, amma saboda ba shi da interest ba zai samu wani abu sai ya ki goyon bayansa. Majalisa ba na gaya maki nan balle a zo office wanda baka yi saka ce ba kai na kasa ne oganka yayi kaza kai ba kai saka ja da shi ba, to majalisa kana da right zaben ka akai, amma saboda in abin da ka kawo a goyi bayan ka don a ci nasarar abin shi ne goyi bayan ka ba abin da ya shafi arzikin sa ba wanda ya shafe shi yace na yadda ni ma na yadda to a ji a yi musu sai a ki goyon bayan ka. Wato to balle a ce kana office din kai na bukatar kaza ka fito ka faɗa ai sai a kore ka da aiki. Wato wannan maganar da ake yau nake karanta wani labari cewa wani kaso da yawa na al'ummar duniya gaba daya galibin su matasa ne. To saboda haka amma babban kalubalen shine samun musu da aikin yi. To wannan shine maganar da ake to ai percentage da su suke da shi idan su suna da rashin aikin yi let's say 20-30%, mu muna da wajen 80%. Alhaji ka shiga unguwa ka ga yaran nan fa, yaran nan sun gama makaranta ba aiki. Percentage da suke da shi yawan su alhaji in ka ce ma za ka yi kamfanin, shi sa nake ta addu'a Allah ya kawo wasu su yi amfani da tunanina su shiga lunguna su fara yin masana'antu. A lungu a samu matacin gidaje a rushe su a yi kamfanin yin maballi. Dan tas da kake sa a rigan nan wallahi in shi aka yi a Najeriya a ci duk inda za a sai tas sai an zo Kano mun toshe wannan wajen. Sannan a koma zip. Forteles ba nake gaya ma a ci duk wani zip da za a sai a Najeriya sai an zo Kano. To kaga ko ba karamin cigaba ba. To a tafi abin nan akwai abubuwa da yawa wanda su yanzu misali kawai yanzu Alhaji Jamilu ka zo ka ce ka bude kamfanin yin gilas a Kano, gilas na sa ido ai sai ga cewa ma zai sai gilas kafin ma a san kai ma za a siya misali sai sosai ake yes saboda za ka gilas yanzu ina yawa idan mutane a ina suka siya daga China. Zobe ina hannu yawo a hannun mutane a ina suka siya a China. Dan link na riga dan munan da ka taba a ce ma 2,000 daga ina ka siya a China. To me zai sa ba za a samu mutanen musu ba da kishi try ba kai try ba a siyo irin injinan yi ba. Yanzu kamar kwanaki muna ta magana cikin wannan shiri wato takalma yanzu irin ci gaban da muka samu a fuskar takalmi amma ba su goyon baya ka gane ko gaskiya babu goyon baya amma wallahi yanzu akwai yaron da wallahi in ka zo ka ajiye takalmi na kasar waje in yi maka wallahi sai yayi kwamfutar amma yanzu ka je ba shi da miliyan 1 ina yake da miliyan 1 to ya zai sai inji ya ka gane yanzu ta kike dinki ma yanzu da dubu na kike mai kyau na kike dinki na takalmi 300 ne na kike dinki ta kalma masu kyan gaske. To amma goyon baya kamar misali kamar yadda shi injiniya yake faɗa gwamnati ta taimaka wa injinan da ake yi. Kawai ga bayan gidanka da makotanka waɗanda yara ne suke a nan unguwar wacce sana'a ya kamata in taimaka musu ta 300-500 wanda da iyayensu da kai a yi girman kasu cinye maka kuɗi a samu musu da sana'a. Gaskiya ne. Ba sai gwamnati ka ce komai gwamnati ba. Kai da kake da kuɗi ka duba hago da daman ka makotanka wanda yara ne ya kamata ka ba musu aiki wanda yara ne ya kamata ka samu musu karatu saboda mutuncin su shine mutuncinka in suka zama mutanen arziki ƴaƴanka za su zama mutanen arziki shi yasa kaga wani suka lalace yaranka za su lalace. Yawar litinin sai na ga ana cewa wai gwamnatin Kano tana so jama'arta daga nan zuwa shekara nawa ne za su kware a dinka samun alheri mai yawa daga jima na fata da ake jima fata. Na ce to an samo kayan aiki na jima fatan ne ko har yanzu da irin yadda ake wannan duk ƙofofin bai ƙofofin bai ka manta da yan tandu ga su ne ita yan tandu har yanzu fa ka ji ko ka gane ko ka gane har yanzu yan tandu ka ji ko yan tandu wannan tsarin jima irin na da to har yanzu fa shi ne to ka ganci ko ba canja ba
a tsoma ta a sa injiniya a shigo cikin harkar nan mana da abin nan da dan mashin wanda zai ina sai fa na ga cikin saukin gaske kamanta a wancan program din na faɗa akwai mashin da in ka tura masa fatar sa zai mimma da ta da masa ko ta kada ya tattaso ta yi mata kambar in an ce ma ba ta kada bace ba ka yadda ba mashin ne mai ido kirgi na sa in ka tura masa mashin din zai tattaso shi ma da ta ostrich ta fatar jimina Kana ko so. mai ma da ta fatar kada ya mata wannan kwarzo-kwarzon shi injin to shi aikinsa ne duk yadda kake so zai sarrafa ma zai ne canja ma fata sai ta sarrafa ta canja bayan ta koma ta kada Kaji ko? saboda mutane ta kada ta fi tsada ko mai ma da ita ta ostrich dan kai takalmi a ce ayi ostrich sama wannan kulakulan kamar kaji ko na jiminar na jimina wannan gunda gashin ta yake kaji ko to duk injin akwai waɗannan to ka je irin wannan to kuma gaskiya- abin da nake faɗe kaga irin wannan injinan da suke da tsada gwamnati masu kuɗi ƙungiyoyi kungiyoyi fa na jama'a kungiyoyi na kamar al'umma yadda na faɗa last time na MDF din nan masu saurari suna ji na idan wanda yake harkar gado a yau ya gaya maka MDF a yau na nawa aka siya hankalinka ba zai yadda ba trailer nawa ce ta shigo Kano yau na MDF wannan katakon da ake gado da shi to amma da za a samu a yi kamfanin a nan Kano ta katako ce ta shinkafa ta rake wannan bawon shi ake nika ake wannan katakon da shi da shi ake yi da shi sai kuma wannan roba da muke shan ruwa ake tsantsanta da ita ake hada a dama sai a yi wannan katakon to da za a ce an yi kamfanin a nan Kano su kuma masu kananan kamfanin ka sai su siya sai zama su jihohi sun dogara da Kano ai MDF jirgi nawa ne yake shigo da MDF Najeriya ba ga Yusuf ya kasa ya ce yana son ku ya an zo harka ba an na fara samu neman mutum. masa price An fara na neman machine to. din complete flat To. dan wani ya zo ya ce na so shi ai wannan kwarai da abin gaske. saboda MDF kasuwa ce ta komai kayan kitchen cabinet gado kujeru duk shine kullum ina bakin ciki ina kishi in wai ga jikina office na ga komai cana kujeran nan cana komai za mu iya za mu iya mu ma gaskiya Za mu iya. me zai hana za mu iya saboda akwai yanzu zaka gina gida ka zuba yan haya kudin haya na shekara biyu ba zai sai mata ga gidan ba gaskiya ne to ka sa inda ku za ka yi kamfani wanda a wata shida sai ga ya kawo maka wani abu shi sa suka dogara da shi gida 3 bedroom mashinin hawa na gama bakin titi ake yi a cana 3 bedroom 4 bedroom ana yi akwai wani aboki na dama yaro na ne ma yazo nan sai abubuwa suka yi masa zafi sai kuma garin sai fara yin jaka da mata na gama da ya gayyace mu muka ji alhaji a wata sai su container 5 container 9 jakan mata suke suna Jaka. kaiwa Canada da Argentina jakar ta mata ya je so fata ba fata bace ma PVC ne su yanka da pancin da mata suna ta aiki sun yi indararo hawa wajen na 8 ne sai a indararo sai a ringa miko kayan ta indararo idan ka towa zuru suna zuwa kasa yana yin wannan jakar kaji fa yana so karafuna Kaji. bashi ma aka bashi karfan ma don a ranar mun ga mai karfan ya zo ya ce je dawo karafunan za a sa a jakar ta zama ya ma Liviton LB mai duka goci duk ya iya amma wannan karafunan sai a tattara a sa a wata akwatin kaje garin ku kasa kara ce yayi kwafi to bari mu dan koma gurin masu sauraro mu ji irin gudunmuwar da za su bamu kamar yadda muka faɗa dai shine lambobin da maza su ne 0704100527 sai lambobin mata su ne 0704672379 to wannan su ne lambobin da masu sauraronmu za su iya ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri. Muna da sauraro kuma ga malamai muna ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri. To Malam Ibrahim wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam da muke magana. Na'am kuna magana da Nura Muktar Yamanar Rijiyar Lemo Layin Daiba. To Nura kamar mun saba jinka a cikin shirin. ai kware Wannan shirin mu ne ai. ai na sani Gwada ko wancan makon ma mun ji ka. matasa Wallahi. Gaskiya ne. To alhamdulillahi Allah Ubangiji ya ƙara haɓaka mana wannan shiri. Amin. Kuma dukkan abin da ake faɗa mahukunta su tsaya su saurari wannan shiri domin wannan shiri gaske lamari alhamdulillah yana ɗaya daga cikin wanda zai kawo mana ci gaba na al'ummarmu da kuma matasanmu da sauran al'ummatai da aka shiga wani yanayi. Gaskiya ne kuma kaga kamar da muke faɗa din dai ita gwamnati Na'am. uwa ce ita ce za ta Ƙarfi ne da tallafa ita. sosai. Ƙarfi ne da ita. Babu wanda za su tallafa akan haka illa ce gwamnati tare kuma da gudunmuwar manya-manyan Attajirai. arziki Gaskiya ne. attajirai na wannan jihar ba wai a ce jihar Kano ba a'a da all Najeriya domin duk abin da ya shafi Kano ya shafi kowane a Najeriya domin
Kano Center of Commerce ce cibiya ce ko ba gaskiya ba. Gaskiya ne, mu kaga dama babban damuwar mu shine cewar rashin yin aiki fa tsakanin matasan nan ba karamin illoli ke jawo mana ba. Wa iyazu billahi billahi alazim la ilaha illa huwa, jawabin da aka yi akan sola akan kyamara yanzu haka layin mu akwai gidan da akwai kyamara, akwai CCTV kyamara, duk wanda ya wuce, duk wanda ya struggle ya yi abin nan wuce, wallahi za ta aje wutarsa ta aje, idan kuma aka dama za a zo a zauna a ga mutanen da suka wuce, domin abin da ya ƙara bani na ƙara tashi zaune na saurare kawai ce Allah sarki wannan wasu yara sun zo suna haɗawa wani mai gida wannan CCTV kyamara, an yi sata a unguwar mu bayan layi kawai sai ya ce to bare kuma CCTV kyamara kawai ɗauko hotuna, wallahi ana ɗauko hotuna aka ɗauko hotuna aka ce ga wanda ya wuce ga wanda ya wuce wallahi aka ja kama su ba tare da amma lokaci ba aka kama su kaji a nan cikin unguwanni akan in Allah da za mu matsa ci gaba da ba mu ni ma kaga insha Allah muna nan lungu a sata ga gwamnati dan Allah dan annabi a duba matasan nan kamar yadda mai girma ta mai yayin jawabi ya ce akwai ɗalibai a jami'a wajen miliyan 1,550. Gaskiya ne dan annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duba a shiga cikin wannan lamari, mu dai za mu addu'a kuma dole za mu gaya gwamnati domin gwamnati ita ce uwanmu ita ce ubanmu. Gaskiya ne. Allah ubangiji ya albarkaci wannan shiri, Allah kuma ya tace da mu lafiya, matasan mu a ci gaba da hakuri, insha Allah gwamnati za ta shiga wannan abu da gaggawa domin duka suna ji su ma sosai da sosai. Gaskiya ne. Na kira Honorable Rabi'u Ungogo, na kira kuma dan gidan mai wakin ce bude jalla ce wallahi ya bude. Yanzu haka ina ganin kiran sa a waya. Allah sarki. Duk na sa sun bude. Insha Allah za mu shiga cikin wannan abu kuma. Ai da mun samar da kyamara a cikin wannan lungunan da aka rena. Ana ganin mata a kira. Wallahi akwai Manura akwai yaron da ya ce da ni wallahi zai zo ya hada min daga gida na ce wallahi har tsallaken titi sai kyamara ta dauko hoton wanda yake wucewa. Ba har tsallaken titi ba, wannan hoton da aka nuna sai da nuna mana ko ina a rijiyar lemu a nan wajen wallahi. Akan layin aka wannan abin na gaya maka wallahi. To kaji ko? Akan layin wannan abin ya faru wallahi. Ta wannan abin ai muna ci gaban da za a je a san kan dutse kabara kan dutse mun je kan dutse wata mata mota ta ma muna to mun gode Nura, mun gode kwarai da gaske. Kyamara a wajen kan dutse kamar kan dutsen dala. Sai na ce da mata ta yanci to yanzu wannan da ta ba kowa ba mu zo ba ai mutuwa za ta ce ina tana nuna mai kyamara wallahi kan dutsen dala ba kamar dala ba mutane ba ita kadai za ta wada rami to sai zuwa kama ta dauki tura ta to wannan ba dan mu zo ba ai mutuwa za ta ce ina ta ce mutu goma za ka yan sanda za ka mata dauki ana montar kyamara wajen guda uku nuna mu kan dutse ba muke hawa za mu ce can dutse yana zuwa fikini kaka ita kuma tana tafiya sai mota ta gurde ita kadai sai muka fito mun da ita ƴaƴanta muna taya ta mu fitar da motar sai ce wannan mata ai mutuwa za ta inda ba da mun zo ta ce ina ga kyamara tun na mun kyamarori ana montar nan kafin me wani za ka sun zo muka fito da mata ko kafin mu hawo titi mu hawo saman dutsen wallahi sai ga motar yan sanda ta zo wallahi yan sanda ta ba ta da problem yan sanda ba suka zo wajen matar bayan mun fitar da ita ko kun taimaka mata suka tambaye ta ba matsala ta ce ba matsala sannan suka koma su to mu ka ga mu na yan sandan ma ga ba kyamarar amma wallahi ran nan mota ta ce ta tsaya batir din ya dauke wallahi yan sanda su suka dau batir din na motar su suka ba samun na tashi mota ta wallahi gwanin sha'awa mutane sai musu mugu ai na ga ina jin dadin wallahi alaji dan sanda kamar yadda liyabin ya kashe mai gida shi yana da mata yana da yaya yana da iyali amma idan yanzu hatsari ya faru a kashe mutane sai a ta faɗa mutane ba za a faɗi yawan yan sanda ba ba daidai bane da ka tafi shi ma kai bai iyalin bai tafi kare ka yo ai shi fi kama kana cikin daki kana bacci ba shi yana waje fa gaskiya ne halo kamar na jin wata waya ce take kokarin shigowa ba halo ai ne na respectin din akwai yan sanda da suna ban tausayi wallahi to wannan layin a ƙasa yankewa shekara 35 ka koya mutum harbi 35 ba koya masa yin biredi ba alhaji ba koya masa yin gurasa ba wallahi ko gurasa koya dan sanda in yarta zai gurasa gaskiya ne wa alaikum salam wa rahmatullah yawa da muke magana Rabi Muhammad ne daga nan anguwan Gama. Rabi Muhammad daga Gama. To mune maka marhaban a cikin shiri kaji dai abubuwa da muke tattaunawa. Layin nasa ya tsinke Rabi Gama to ina jin da zai sake neman mu kuma. To saboda haka wato kaga bayanan da ake na kyamarar nan ka ji ma alo
har kasuwanni kasuwar kurmi kasuwar sabon kwarai da gaske kasuwar kwa wafa halo yawa alo ya rabi ne ya dawo wa alaikum salamu ba Rabiu bane wani sabon mai sauraron naku ne. To ya sunansa? Barka da yamma. Barka ka dai. Sunana Zayyano na kiran ku ne daga Lakwaya. Zayyano to daga Lakwaya. wai adama To mune muka marhaban a cikin shirin. Dokar government din Gwarzo. To mune muka marhaban. garin su mai girma kwamishina bana. To mune muka marhaban a cikin shirin. Ai babban yayan mu ne ma. da kyau ai to gwagwarmaya ne to alhamdulillah. To wace irin gudunmawa za ka ba mu Zayyano? Ni ina yi wa manyan baki fatan alheri da kuma wannan rediyo mai albarka, wannan shiri da ake gudanarwa gaskiya muna jin daɗin shi. To alhamdulillah. Yawwa in dai har gwamnatin jiha da ta ƙasa da kuma manya-manyan masu ƙarfi a ƙasa gaba ɗaya suka yi yunkurin yin wani abu, lallai muna maraba da haka. Kuma kaga ai dai dole kuma sai an haɗu gaba ɗaya da masu iko da gwamnatin an tallafa sannan ne za a ci nasarar wannan abin da muka sa a gaba. Wannan gaskiya ne, in gwamnati ta ce za ta iya ita kadai manyan ƙasa ba su goya baya ba, gaskiya aikin ya karfin ta. Kaga mu dai babban fatan mu shine matasa su samu ayyukan yi. su manyan su koma gida tunda sun expire kamar yadda na faɗa last da sauran zuba musu ido yawa amma a koma gida a ba yara dama yanzu kaji ba na gama an ka ci kaza ba yaron ka yanzu ya ci kaza ya fi ka jin daɗi kai guda lokaci to ka koma gida ka sa shi akan hanya ka dinga control din su in ka zama guda biyu ma ne yanzu ba zan iya to mu yanzu a can cani wallahi duk tatticen nan sun koma yin kwado kullun kati za ka suna yi manya-manya sun yi aikin gwamnati manya a mu su kati suke yi ko kwado wannan abin da zai dauke musu kewa to mu so muke duk yaran nan abin da suke suna hannunsu suna sani da sun bawa yara mu so muke namu sai ta azkar to ka gani namu da tijan ta azkar to amma ka zauna ofis shekara 60 ka ki tafiya kana rage shekarunka ba daidai bane kana baka son ka kuma kamar yadda lakwayan can ya faɗa ni kamar injiniya ya faɗa ɗazu amma mutane kamar ba su fahimta sosai ba ko ba a fusgo abin ba ba lalle gwamnati ce fa za ta tsaya ta yi abin nan ba kungiyoyi na al'umma waɗanda suke da wadata da bunƙasar arziki a tare da su kwatanta abin sai gwamnati ta biyo baya kuma suka sai gwamnati ta biyo baya ta taimaka wani abin mamaki sun sa kuɗi kuma za su ci riba sosai ko wani abin mamaki ba a fi mako ɗaya ba a nan bakin kofar mazugal na ga wasu suna hira da yara ana ɗaukar hotunan su to ina zaune ni ma wani abu ne kai ni sai aka zo aka ce da ni za yi min interview sai na ce to me yake faruwa sai aka ce ai wata kungiya ce ta taso mai wato bin sahun irin cin zarafin da ake wa yara ƙanana to su dai a manufarsu sun shiga cikin taimakon yaran da ba sa zuwa makaranta ka gane in sun samu wannan za su bi sawu su ji kaji ko inda yaron yake in wani abu ne ya gaza na taimako amma na ce to ai mu muna farin ciki da irin wannan abun amma kaji ko shawarar da na basu sai na ce to amma dai ina ganin abin da ya kamata ku yi domin ku ƙara samun ƙwarin gwiwa shine ku nemi fuskoki na shugabannin al'umma na ce kun ga dai nan kamar nan birnin Kano an kasa shi kashi kamar hudu fuskar gabas fuskar yamma fuskar kudu fuskar arewa na ce to in kuna son ku ci nasara ku je ku samu waɗannan wakilan fuska a haɗa ku da masu unguwanni za ku fa samun nasara ta wannan abin da kuke sosai to wallahi abin da na gaya musu kenan wallahi su wannan yanzu aikin da suke kenan kuma ai ka san yanzu ita gwamnati ta yi kokari wajen hana yara masu ragaita a titunan nan akwai lokutan da an kakkama yaran kaji ko akwai lokacin da aka dan kakkama yaran har aka tafi da su aka mai da su garuruwan su wannan haihuwa yanzu akwai wani tsari da suke yi kwanaki can din fage ga mu yace wallahi da yasa ai masa list tsakanin rijiyar lemu da kurna ne ko rijiyar lemu da batira ne yasa ai masa wannan binciken wallahi yara ko dubu nawa yace
sai ya zo ya tabu to yanzu wai iya nan kawai ga abin da ya samu Ƙwarai wanda kuwa. ba suke kwana a titi to ka ji ba sa rahoton. kwana a gidajen su aka je da daddare ana da samu sana recording Subhanallah. wallahi yace wai yara ni manta ko 3,000 yace ko 5,000 Subhanallah, yace to wai iya nan to balle ka ce bacirawa ka ce rimin keɓe ka ce ka ce fage tudun bojuwa wanda kawai daga makarantar allo aka kawo su sun fan ɗari ba wa malamin sun gudu sun ban malam amma suna kwana a bakin titi ni abin da nake cewa na ce to na san dai wannan kokari da gwamnati take to amma duk da haka irin makarantun nan na allo me zai sa ba za a karfafe su a yankunan kananan hukumomi ba a ba su a ba su taimako duk wanda zai kawo yaransa a ce a ba sai ka kawo robinni ba karatu ma da sana'a karatu da sana'a komai da komai a kowace karamar hukuma za a yi makarantun allon wallahi za a iya koyar za a iya kawo tsari da karatun allon idan ya tashi in sai ya tafi bara a bai sana'a ko kafinta ko shoshaina wani abu dai wanda zai yi misali duk makarantun nan su je su rijista da wani kamfani wanda yake da wani aikin hannu wanda yake ake makala wani abu haka misali kamar yadda na faɗi na takalma ko muballi to idan kun tashi kamfanin kaza zai kawo aiki in kun gama zai biya ku wannan biyan da za a yi muku a cikin makarantar za a biya ku ya isa ku ci abinci da su su kuma su kawo mota su kwashe wannan aikin nasu su tafi da shi sosai kuwa ko sassarawa ko yanyankawa ko ya fi a ce wai a dauke ku je kamfanin a nan cikin makarantar za ku yi to yanzu kaga abin ku sassara yanzu matsalolin da muke fuskanta su yaran nan almajirai wai fa yaran su ne za su fita su nemo wani abin da za su yi kuma har su ka gidan malama da kowace makaranta a cikin makarantar za a yi sana'a a makarantar za a yi sana'a misali kamar yanzu abin sa tishu din nan a ce akwai makaranta misali a zage ko kuma a darma ko a arzai to wannan makaranta sai a ce to ni ina yin kamfanin tishu to na yi rijista wannan makaranta ta zage ko ta arzai to duk sati zan kawo muku gwangwanin tishu guda 5,000 abinda nake so ku lullika min dutse a jiki kowane ɗaya aka yi zan ba da naira 20 ko 30 kaga malamin makarantar nan zai sa yaran nan ya ce to wannan aikin in kun tayi da karatun allo daga safe zuwa 12 ga abin da za ku yi to kowa ya dauki guda 100 ko guda 30 ya dinga dangwalo gam yana lika dutsen nan a ciki in ya lika dutse aka tattara ni kuma mai kamfani zan turo mota ta zo ta kwashe wanda aka gama sai in kawo sabo sai in biya su wannan biyan da musu kaga ya ishe su sosai su rike kansu yanzu na gaya maka ba akwai inda na je na gani ba mai shago ne yake sai da provision sai dan yi wani tebur kamar teburan nan nan wajen sai yi guda 4 akwai wata makaranta kusa da shi idan aka taso daga makarantar yaran kafin su tafi gidansu fa za su zo wajen wannan tebur din kowa zai ba kowa lemo daya da irin wannan kokon da nake gaya ma za a baka koko daya da biredi kyauta amma ga wannan dutsen da gidan waya na mata ai kaga na mata za ka an sa wani dutse an yi love an yi ne to shi abu ne yake abun sha'awa to ga duwatsu nan kala kala akan tebur din da wani dan sanda in ka dangalo dutse sai ka dangalo gam sai ka saka sai ka yi wanda ka tara sai ka aji za ka yi aikin awa 1 ko minti 40 ka tashi a biya ka sai ka tafi gida to ka gani to gashi malamai sun koro bayani kuma lokacin da aka ɗibawa shirin ya kaji kidan kanan zamu da sa'aya sai Allah kai mu makon gobe kwa sake jin dauke da wani sabon shirin kafin wani lokaci a madadin injiniya Sani Tsawa Lasan da kuma malam Ibrahim Sadauki